Menene suna? Bala Suburmanyan yallaɓai. Wa yake buƙatar wani sunanka? Amukta Maliya da yallaɓai. Muna kiranta Amuda saboda soyayya. Me yasa za ku nuna soyayya? Ku bar mun wannan kawai. Ko wannan yancin ba za ku bani ba? Ka samu yallaɓai. Me yasa na ganta sanye da sari? Bikin me ake yi? Dauka take wallafawa a shafin Instagram. Ko jiya kararin kaya ta saka yau ne kawai ta sa sari. Za ta saka siket ne gobe? Me yasa kake tambaya yallaɓai? Zan sake zuwa ne gobe. Gobe satin hutu na yallaɓai. Mama, kin gan shi can? Akwai tsauraran dokoki ne a cikin gidan nasu? Sun ki bari kowa ya shiga. Kuma ko ta yin shayi ma ba su yi mutane ba. Ba haka bane yallaɓai. Wannan ne karo na farko da suka ga tantiri. Ya hakuri yallaɓai. Kai. Me ma na ce ɗazun nan? Cewa ka yarinyar fani zazzafa ce. Ba iya zazzafa ba ce ba. Tsalile zazzafa ce. Yaro, yau fa ni dama muna tsaka da magana akan ka ne. Me yasa ka bashe zo na nan wajen? Ka rasa hankalinka ne? Da Allah shigo yalla bai, mu je ka sha kofi. Fani, yalla bai. Mahaifiyata ce ta kira ni? Kware na rantsi yalla bai. To mu je mu sha kofi din a can. An gama yalla bai. Bari in je in jiyo mota yanzu nan. Amu. Sunana Ramana. Kada ki manta. Idan kika zo Guntur zai miki amfani.